Ga wasu matakai guda 4 da zaka bi domin kare kanka daga Facebook hackers, wato mutanen da suke mutane kutse a Facebook account su raba ka da account ɗinka, wataƙil ka wahala wajen tara followers ɗinka ko kuma friends ɗinka. Kafin sannan ku tabbata ku danna alamar like, sannan kuma kun yi sharing wannan bidiyon domin mutane da yawa su ga bidiyon kuma su ma su amfana. Abu na farko da zaka fara yi domin kare kanka daga matsalar hacking shine ka tabbata kana amfani da strong password. Wane kalar password ne strong password? Wasu mutanen zaka ga kawai suna saka sunansu ne a matsayin password, wasu kuma suna sa number wayarsu. Bayan da za a yi ka saka sunanka zalla ko number wayarka kuma kai tunanin cewa Facebook ba za su yi hacking account ɗinka ba. Don haka strong password shine wanda yake ƙunshe da special characters, uppercase letters, lowercase letters da kuma numbers. Yanzu misali, zaka iya amfani da hash ko kuma alamar nan ta @yahoo, to ɗin nan special character ce. To zaka yi amfani da hash, star ko ɗin nan farko, daga nan kuma sai ka zo ka saka uppercase letter. Idan sunanka Nura, N ɗin misali ta kasance babban baƙi, sauran kuma sai ka saka su a small letter. To bayan ka yi haka, abu na gaba shine sai ka zo kuma ka saka number. Da haka ka gwamutsa special character, uppercase letter, lowercase letter da kuma number. To duk bala'in haka, in dai ba wai irin ƙwararren shegen nan bane, zai wahala kai amfani da wannan salon ya iya kutse ya gano password ɗinka. Abu na biyu shine wasu mutanen za ka sun turo maka da DM cewa ku aiko min number ku, zan gaya muku yadda za ku samu 50 gig, 100 gig da sauransu. Ka guji irin wannan mutanen, domin da zarar ka tura musu number wayarka za su yi amfani da wannan damar wajen yi maka hacking wannan account ɗin su raba ka da shi. Don haka duk wanda ya ce ka aiko min da number ka samu data, kar ka kuskura ka tura mai. Mataki na uku shine kada ka kuskura kai displaying ɗin number wayarka da kuma email ɗinka a profile information ɗinka. Kamar yadda muka sani, akwai bio da mutum yake saka information ɗinsa akan Facebook profile ɗinsa. To kada ka yarda ka bar number wayarka kowa ya ganta ko Gmail ɗinka a jikin wannan profile information ɗin naka, domin idan haka ya gani zai iya amfani da su ya je kuma ya kutse ya raba ka da wannan Facebook account ɗin naka. To idan kai mai da su private, kai kaɗai zaka iya ganin su, to wannan zai sa ba yanda zai iya accessing wannan wato confidential information ɗin naka na number wayarka da kuma Gmail ɗinka. Abu na 4 shine spam links. Kada ka yarda ka ringa clicking akan spam links, domin spam links ne waɗanda kawai haka suke ƙirƙirar su sa ruɗani a cikin zukatan mutane. Za a ce maka ga wani link na in ka danna shi zaka samu kuɗi kaza, zaka samu waye. To kafin ka danna wannan link ɗin, ka fara zuwa AI kamar ChatGPT ka tambaye shi me ya sahihancin wannan link ɗin, ka mai paste ɗinsa, zai gaya ma ingancinsa. Kaga daga nan ka tsira daga sharrin su, ba za ka je ka danna ba. Wannan shine. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, ku yi liking ɗin shi sannan ku sharing domin wasu su gani su amfana. Idan kuma kuna da tambaya, ku ajiye a comment section. Na gode.